Yamana. Kutu mado. Allah ba shi aduna. Ba shi aduna. Huta. Ya gode. Yamana. La ilaha illallah. Yamana. Ya za ka yi da ruwan maliya? Ya gode. Gamatan nan fa yace gamatan nan la ilaha illallah a tashi gaba daya baki fito ba sana tashi ana neman ka waje ba wani zaman liki kin wani kudi kai aboki na yana kai abokan Allah samu ka bamu sai mana la ilaha illallah kai ka masa lebaritin mana lambu sai mana da kai sai mana na ji ba ku abi fa ai babu me sanadi ka shirya ka zo ka bada waƙarka la ilaha illallah wallahi an yi mata gidan solo nace 1000 nawa ka samar ne in ma da 1000 nawa ka samar na ga 1000 din da ka samar karka ce ban gani ba na kuje ma da yawa hey la ilaha ba dai an gama ba wallahi ba mu koshi ba wallahi ba shi haka dai bana gode sai bana la ilaha illallah yau ya isa da Allah ku ajiye shi mana kawai ya